Ahalin gidan annabi ba fi ku komai ba, ahalin gidan annabi ba kai ku girma ba, ahalin gidan annabi ba ku zo kamar mu ba, ahalin gidan annabi mun rige ku ba wai ba, ahalin gidan annabi garkuwa abin duba, ahalin gidan annabi mun rige ku ba su ba, ahalin gidan annabi ban yabe ku dan wani ba, ahalin gidan annabi karabar mu mun tuba. Ya mai iyawa Allahn da bai bidar komi, kai ne ka zo farko wanzuwa da ilmomi, na nemi yarda ga ubangijin da yayi bayi, yarjewa bawan kaya Aliyu Al-Azmi. Allah da dozi ragun Amadu gatana, sarki Aba Faduma mai katange kukana, alai sahabbai na durkusa ina kwana, shirafa jinin Faduma na rike ku guzurina, na gaida ummul shurafa sarki dai ta kai, yana na Faduma in kun nufe ni sai na kai, dan Zainabul Kubra umma karamin jin kai, dan ummu Kulsum da san Husaini sa'in kai, zance akan ahlul bait zan fitar karara, ga wanda annabi ke sa a bi su dan gyara, da Imam Hassan da Husaini mu duba Ashura, ran 10 ga wata aka fita takwabin Sara, wayo akwai magana dan uwa fito fili, ana ta boye mana sirrukan gidan Ali, an kashe alin sace mu boye cin zali, a rufe asiri a hana mu bintiko asali, an cuci ahalil baiti ba zan ki furci ba, da Yazidu ne aka kulla ba zan yi ƙarya ba, sun bata addini ba da duba komai ba, mai san gidan annabi to ya bar su mun tuba, ya wanda annabi ke samu bi su mu bayi, ya ba da labari kan su har da ayoyi, in dai kana son saka so su ya zamo nauyi, mu dai muna so kuma mun yaba yabo yayi, dan Allah kar mu bari mantuwa ta ɗebe mu, mu ɗauki zancen banza mu bar tunaninmu, ga Ali baitin nabawi waga ya ruɗe mu, nuni da annabi yayi kansu ya fariske mu, alin gidan annabi ne rufin asiri na, alin gidan annabi na yabon ku yayi rana, ahalin gidan annabi karaƙya da kuka na, bawan ku ne ni kun san shiru da motsi na, in dai akan ahlul baiti ne mu bar kowa, ba wani bawa da ya kai Aliyu ya fi uwa, da Imam Hassan da Husaini ko zan zamo gawa, zan kare haƙƙin kwa kan ido gaban kowa, ni dai ina soyayyar ku ba da ƙarya ba, na riski kaina a cikin ku ban rike wani ba, in ma ana gado mun yi ba da jin kai ba, ku kula da ni ahlul baiti ban yi komai ba, idan ina tuna ran Karbala da tai tsanani, ranar da Allah ya zamar da damana rani, wannan abin lallai na saka ni rudani, ban gane komai ranar idan ta riske ni, aikin da zafi ban ma fahimci komai ba, na roki so ya zamo ajalin mu kun karba, halin gida na nubuwa ba ai kamar ku ba, ni dai ina son ku da son da bai da farkon ba, akan ku ahlul baiti na ba da raifansa, ban gane komai a cikin ku babu nai nisa, na yarda a kashe ni a raya san ku ya fi kusa, bana bidar girma ko kuɗi a kai makasa, babban muradi hakkin ku ne abun duba, da abin da annabi ya faɗa akan ku bani ba, sulhunta addini sai ya san ba ma nan ba, Husaini ne sarki garkuwa abin duba, zan kwana a yabon ku kara duba halina, saboda annabi dan sayyada kumun rana, ku jidirta bawan ku yabo ya fita sunana, a jisa a fahimci sarku ne muradina, sawun zaki a yabo bai amar da komai ba, sawun zaki a yabo ban fitar da komai ba, da amana na gwani mai yabo abokina, da amana
الحسين توسلا لوالده أردا من الله دالبا علي أبي سبتين ليس محمد بصارمه سامي أنهي المصائب بهم أرتدي درك المطالب جالبا لنفسي وقوم المجتهى والمراكب بأزوان بالسيد العظيم يديب لي أحيي رسولا جاء للصاد واهبا أحيي رسولا جاء للصاد واهبا لدى كربلاء زرت الحسين توسلا.